sanka Mustafa Rasulullah dani ina sanka har da auliya shirafa masu yin yabogun ka to ila hurun ka sa da shehu ne namu masu yin adawa bana da shirin su ya roshe Mustafa ka zo bana ba tsara kai muke buri Mustafa muke buri al'umma me yo samu jami'iyar mu APC ce ka sa matakin mu ta aminta da yarde Mustafa ya fanshe number waya kamar haka 08088 7048 ko kuma 08101 59664. Sasaki ya kan ta kashi garda ka kamar mustiya
take it. Kai da kanka shi kai da ka kamar musti ya haye. Ashe ga miji sassagar magauta ganye yake. Yeah.